na damu zan kashe ta da gangan ne idan kai saurara idan kowane talaka zai iya zuwa asibitin gida ya kwanta ko ya kai mata shi ta haihu ya kamata ta mata je ta haihu saboda ba ta fi mata kowa ba ya kamata ku fahimci wannan ita ma mutum ce kamar kowane talaka dan me za a ce sai an kai ta kasar waje ta haihu ba ta wuce wannan ranar kasar wajen da kuke magana ba za su iya yi mata rai ba wahalan ne ba a kai ku zo min da walakanci wahalan me ya faru ai taurin kan wahalan nan gaba daya mu mun taurin kan me aka yi za ta mutu ne har da gangan ba wanda zai mutu lokacin shi ba yau ba za ta wuce wannan ranar ba ko ta je asibiti ko ba ta je ba turan da kuke magana ba wanda zai iya ba ta amma akwai sila kai ya isa haka kun zo ku yi me kun zo ku yi rashin kunya ba magana rashin kunya kai ne sila security sakardi wanda rage Allah kai hakuri dama mun zo ne kawai fitan mun daga gida ya hakuri da kai da Allah ya fitan mun daga gida ka wuce ka ba banza